siyama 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 siyama. Na lafiya ne ka zo gaba daya yanayin ka ya canza mu. Me faru? Da kun wannan yaron nake. Wannan yaron kanin dan uwan su siyama. Na gane shi wannan farin yaron da kace min zaka wajen shi. Yau to a yanzu daga gunsa nake na ma dawo yanzu shine nazo na same ka. Na je na same shi ne akan dan Allah dan Annabi ina so ya bar garin nan a yau. Amma sai na ga yana nuna alamu kamar shi akan me zai bar garin me yasa a wani dalili. To shi ne nake ce mai ni in dai zai bar garin nan a yau maganar kuɗi ba shi da matsala in dai kuɗi ne zan iya ba shi ko nawa ne domin ya bar garin nan a yau din nan amma daga ƙarshe ka sanya muka da yaran a sai ka fara wai magana yake akan cewa shi ba daga shi bane daga iyayenta ne to shine ni da nan yake wata shawara shine ina so a kawar da yaran nan a yau din nan a batar da shi. A kawar da shi? Warai ma kuwa so nake a batar da shi. A abokina wallahi ba za a yi haka ba. In kai haka kana cikin matsala. Yanzu idan ka sa aka ɗauke maka shi, baka gurin idan aka yi bincike aka gano ka za ka shiga cikin matsalar da tafi wannan fiye da yadda kake ciki yanzu. Kai abokina matsala ce da kai. Mu tsaya dai mu san shawarar da za a yi. A lallaba a yi wannan harkar. Ni abokina na da kayan da zuma da bukatuna inda zuma akan wata magana za ta yi da kuma ba amma kawai ko ji kamar ya ba ku gyaran baya ni kenan yanzu da nake faɗa ma gaskiya ni ne laifi ni gaskiya ce sai na faɗa ma ni inda za ka je ka da wallahi sai ka ka same ni yake damun wallahi na je gidansu amma sai dai abin da ya faru gaskiya ban ji daɗinsa ba domin abin takaici ne kwata-kwata. me faru? Abin da ya faru shi Ka damu. Ni ma na daɗe da sanka a cikin zuciyata. Amina, wannan waye na ga ya shiga gidan? Mahaifina ne. Mahaifinki? Lafiya me ya faru na yanayinka ya canza? A lafiya kana kawai dai tunawa ne akwai wanda muka yi alƙawari da su bari zan je in sallame su zan dawo.
wannan shine abin da ya faru. Gaskiya dai akwai matsala. Idan ta sani, ina mai baka shawara ka rabu da ita. Rabu da ita? Ka rabu da ita. Shawara na baka, amma babu dole. Ka san menene? Ni ba ma wannan ne damuwata ba. Da a ce mahaifiyarta ce, na san za ta iya bani ita. To amma mahaifinta ne. Na san ba zai taɓa yadda ya bani yarsa ba. Na san ba zai taɓa yadda ba. Shi yasa na ce ka rabu da ita. Shikenan. Zan yi tunani akan wannan magana ta. Na gode. Ismail, gaskiya go? Wannan suna shi bai ma san gadon zare na ɗora shi ba. Gaskiya ne, wannan shi zai bani dama in shiga yadda nake so. Ya kake baby? Wallahi alhamdulillah. Ya gidan? Wallahi komai da komai alhamdulillah. Ya aiki? Shi ma masha Allah. Yauwa dama da ya sa ni ce maka ina son ganin ka. Eh. Ran nan na ga babanmu ya zo. Sai na ga fuskar ka ta canza, yanayin ka ma ya canza. Me yake faruwa ne? Kin gane? Ba komai, kawai dai lokacin tunawa na yi ana jira na a wajen aiki, to shi yasa ga baki ɗaya ke ga mutu na canza. Amma ban da haka ba komai bibi. Ka tabbata bibi na? Na tabbata. Allah ni ma na yi misin ɗanka. Kin yi misin ɗina. Bibi ke. To idan kin ce kin yi kewata ni kuma fa? Ai kai ma ka san na yi sai da ka. Kwana na biyu ban ganki ba. Ganuwa na. Kan zaki suke. Kowa dai kansa ya sani, amma ni na san na fi ka kewa. To shikenan. Yanzu zan koma in ya so daga baya ma yi waya. Ok, to shi kuma ba mu sana. Wato kaga yanayin kayan shagon, kaga wancan man shi za ka fi kula da shi saboda mata suna neman yin sosai. Abinda nake so da kai ka gane, kaga da yadda shagon nan na yake, ka tsaya ka rike min gaskiya da amana. Sannan kuma ka dinga fito min gurin aiki da wuri, mu dinga tashi da wuri. Inda dai ka ga ana zuwa ana siyayya daidai da wuri. Sabida in dai ka tsaya hankalin ya dan kwanta haka noman kuɗi suna zuwan min, zan iya barin ka anan. Akwai wani shago da nake son in buɗe a can ƙasan layin nan wannan sabon unguwa, akwai wani shago na da yake to in dai naga hankalinka in Allah ya da zan iya dora ka a wannan shago. Ka daure ka san me kake yi. In dai zaka rike gaskiya da amana kai sai rufa sai a rufa kai asiri. Haduwa za mu rufa kan mu asiri. In dai ka tsaya ka kwantar da hankalinka. Kaga wannan yanzu ka shigo ka abin nan, shigo daga ciki, shigo daga ciki. Je masallacin nan dawo. In ba ka gane abu ba ka gane sai ka ce bara ka tsaya. Shi kenan Allah ya da za a zo kaza.
Ina lafiya. Abin da ya sa nake da son ina son yi a gaskiya yana cin wanda ba kowa ne da ke maganin sarrafa ina son Abbas jama, me yasa nake hukunta da haka? Bayan kin sake ce kuri. Shi nake so a faɗin duniya. Siyamace, ni zaɓin raina. Ina ƙaunar ki na gaske siyama. Abokina, lafiya na yau na ganka a yanayin da ban saba ganin ka ba. Na ga idanuwan da sun yi ja. Ga fuskar ka gaba ɗaya babu wani annuri a cikinta. Gaskiya abokina akwai abin da yake damun ka. Haka ne, akwai abin da yake damu. Na fahimci cewa kowa akwai irin jarabtar da Allah yake mai. Ni kuma ta jarabtar ta fannin siyaman. Yanzu ka duba abin da ya faru da ni. To amma a baya bari na baka wani labari. Akwai wata yarinya da nake soyayya da ita. Idan muna tare ya kike ji game da me kenan? game da soyayyar mu? Babban magana. Kai ka san yadda na ɗauke ka a cikin zuciyata kuwa? Ba zan iya maka bayani yadda za ka fahimta ba. Salma, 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 Salma. Ke sa ne alkawarin zama da kai a kowane irin yanayi na rayuwa ba zan rabu da kai ba. Akwai ko babu, zafi ko sanyi, ba zan rabu da kai ba. Sallimata. Waye wancan? Ban san shi ba. Amma baki san shi ba, na ga ya kira ki kin je? Cewaye na burge shi. Ni kuma na bashi adres ɗin gidanmu. Kowace irin mace ce kamun baki da aji. Ban gane ba. To menene da na kula shi? Baki ga mota ce da shi ba? Kin ga wayar da take hannun shi? Shege uban kwashe-kwashe. Kai ba hankali yar gaje ya kwaso ka. Kai dai ka sani babu abun da zan kwaso. Ban gane ba. Wallahi Usman ni ma ban san me yake damun Salma ba. Kaga Usman, ba na son wani dogon surutu. Sai an jima. Ha ba Salma, kar ki yi haka. Waye Usman ɗin? Me ke gare shi? Talaka ne shi fa. Bai da komai. Bakin ciki kiye mun? Na sami mai arziki? Inna lillahi. Me yasa Salma za ta yi min haka? Sai da na mallaka mata zuciyata. Arziki da rashin sa duk na ubangiji ne. Duk abin da ke takama da shi wata rana zai kare. Ka fita daga harkata saboda ka a zo mu wuce haka ni da kai. Ba na faɗa maka in na haɗu da kai zan maka rashin mutunci ba? To bari ma ka gani. Daga yanzu za a fara. Haba Salma, cin mutuncin har ya kai ki ma da abokin. Ya ma wuce haka. Yanzu aka fara.
Salma ta. Salma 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 Salma